saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. In zalunci aka makai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka, soyayya tana da mafari, bayinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne mai da iyaka. Haba Alhaji, ya za ka rinka min barazana da rayuwata? Na san dai dole ka san ko ni waye. Ba na jin abin da nake tuhumar ka da shi yana da alaka da amsar da ka bani. Kai Habib, ya kamata ka san irin maganganun da za ka dinga faɗa a gaban mutane masu daraja irin Alhaji Sabon. Don haka ka iya bakinka ka san irin abin da ya kamata ka dinga faɗa, ba kowace magana za ka dinga iya furtawa a gabansa ba. Kai Alhaji Sunusi, ka bar shi dodon naku ya bani amsar tambayan da nake masa. Yana kasuwa kana kasuwa amma ka zama hadiminsa? To ka sani ni ba yaron kowa bane. Kai Habibu, Habibu baka isa ba. Idan har kana so kai tsawon rai a kasuwancinka to ka biyar da muke so. Ba zai yiwu ka dinga sai da kaya akan kasar da nan, wato wuyanka ya daga. Kai waye kai? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake. Ko kana so mutane su dinga kallon mu ne a matsayin mugaye marasa tausayi? Ba ka isa ka sai da kayan ƙasa yadda muke sayarwa ba, kuma mu tsaya mu zuba ma ido. Ƙarya kake. To ni na gode wa Allah da ribar da nake samu. Ba zan tsawwala wa mutane ba. Wai in ma tambaye ku, kayan ku ne ko kuma nawa? A yau ina mahaifinka yake? Ka fi kowa sanin yaron su. Me yasa zaka tambaye ni kuma? To bari ka ji ni, ko ubanka bai ci nasara a kanmu ba, balantana kai kangararren ɗansa. Ai ko yanzu zan tattake ɗan sauran mutuncinka da nake gani wallahi. kai Habib, ya kamata ka iya makala ma. Alhaji Sammani mutum ne mai mutunci, ne kima da daraja a idan mu baki ɗaya. Haka zalika kai ma dole sai kaga mutuncin shi, kaga kimarsa, kaga darajarsa. In kana so karshen kai ki. Aiko babana ya fi shi martaba, ya fi shi mutunci, ya fi shi kima, ya fi shi. Dakata Habibu,
baka san da wa kake magana ba kuwa? To ka sani da alai sammani kake magana, ka dinga sanin me ya kamata ka faɗa. Biyu, wallahi sai mun haɗu mun rusa ka da kai da ahalin gidanku sai kun yi bara, sai ka gane cewa shayi ruwa ne. Allah shi kaɗai nake tsoro ba ku ba, domin shi kaɗai ne ba shi da iyaka. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi shi ke ramar da babu iyaka Allah. To Habibu, aini addu'a ya zama kamar karatu a bakina, ya zama a cikin zuciyata take, wanda kullum na saka shi a cikin tsari, jerin abubuwan da kullum sai na aikata. Addu'a kullum akan ta nake, kullum ne maka ita, kuma ina fata ka cika da alheri, ka dora akan abin da kake yi. Ina za ka alheri, ina ka fito alheri, kar ka fasa daga inda dama ka saba. Kowa kuma ya san ka da haka, saboda haka ka ci gaba da kyautata wa mutane. Ina ma fatan alheri har kullum, kuma ba zan gajiya da yi maka addu'a ba. Allah ya muku albarka, Ubangiji Allah ya muku albarka baki daya. Amin. Ni na shiga ciki. Harkan ƙoshi? Ai mako. To ka tsaya mai hira mana. In na tsaya maka hira, to me za mu ci? Ta yi mu abinci a gidan nan, alhamdulillah. Na gane wayanki. Kin fi so mu zauna mai ta hira saboda yau ba za ki je makaranta ba. Ba wayanka ba ne. Kawai dai ba na gajiya da kallon ka kuma da hirar da muke yi. Lokutan ne suna mun kaɗan. Na fi son mu yi hira kamar irin awa 15. 15? To in ban da abinki, idan na je na dawo ba sai mu daɗe muna hirar mu ba. Ni lokacin yana mun kaɗan. Na manta fa. Ashe ke ɗalibar jarida ce. Ko da a ce ni ba ɗalibar jarida ba ce, ai kai ɗin na musamman ne. Well, ke ma ta musamman ce. Shi yasa ina gama ya kamata in kawo miki Untold za ta rinka tsaya ki da ke. Anti kuma? Yana kina ɓata rai. Ko ba kiya so in kawo miki wadda tafi ki kyau. Kawai dai in za ka kawo ma ka kawo ta kusa. Haka ne. To amma ni ai ba ni da budurwa a kusa. Daga Kaduna, Maiduguri, Bauchi sai kuma Katsina. Ai ko kana da ita a Kano. Wai kula miki? Kawai da ina jin haka. Ni gaskiya ba ni da budurwa a Kano. Ai ko yanzu dai fita zan yi. Bari in je sai na dawo. Sai ka dawo. Allah ya tsare. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba. Na nemi ne dama mu taru a nan saboda matsalolin da suke faruwa. Ba zai yiwu karamin yaro san Alai Sunusi ya zo ya zama gagare a cikin ba. Ya dinga banzatar da kaya yana sa farashi a banza kamar mu ne yaransa. Ai ranka ya dade. Tun muna secondary school, Habibu mutum ne mai shegen iya. Gashi da san kowa sai ya bar ayi irin nasa. To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani. Yana da rabon wahala ne. In dai ba zai yi abin da muke so a kasuwanci ba. Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaran nan. Kuka ce wani zargi. A ranka ya dade. Mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba kaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faɗi da shi mu za a zarga. Kuma kaga mu ba mu bukata haka. Gwara kawai mu ba abin ta ruwan sanyi mu dafa shi cikin ruwan sanyi. Kawai ina ga shi. Gashi nan. Ruwan sanyin bai dafa shi ba. Har ya tafasa yi zafi. Ai dole ne yanzu mu dafa shi da tafashashen ruwan. Yanzu akwai labarin da na samu fa. Zai buɗe manyan ɗakuna na ajiye kayan abinci tsakankanin Kano da Bauchi. Ahab. Iska ce wannan.
duk kuɗin mutane ne zunzurutun su. Dukiyar shi ce, in ma akwai ta mutane kaɗan ce. Haka fa dukiyar yaran nan fa take ta karuwa. Yanda ka san ta ɗan ƙaruna. Ina zargin shi fa anya baya cikin ƙungiyar nan ta asiri kuwa. Ba wani ƙungiya, kawai dukiya ce take ziga shi take biye masa, amma kakada ya kusan zuwa ƙarshe. Aikin banza aikin wofi. Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi? Da kenan, yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka? Ai kawai mu ɓad da shi. Ai ranka ya daɗe, gaskiya wannan hukuncin ya yi tsauri, amma ni a shawarata kamata ya kawai mu karya shi, kawai zai fi mana sauki. Ko ya kace ya hujjar? Kaga ba wani sassauci tsakaninmu da shi. To amma me zai hana mu bashi dama ta ƙarshe? Wace dama kuma? Ya kamata mu samu mu zauna da shi don mu karanta masa abin da muke da bukata. Kuna ganin zai da bukatunmu? Sam, wannan ba shawara ba ce. Yaron nan yana da taurin kai, mu bi da shi yadda muka bi da ubansa, mu ɓad da shi kawai. Kakala, mu dai mu gwada mu gani. Ka san yanzu abubuwan nan na zamani ya zama duk da zargi a ciki. Shikenan, tunda kun ce haka sai mu gwada mu gani. Kar ka damu, zan sa a kira shi. Ka saki ko ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Dama ba akwai maganar da nake so mu yi da kai. To umma. Wai game da ƴar uwarka. Wai ba abin da ka gani baka ga wani canji a tare da ita ba? Ni gani nake kamar tana yi maka wani irin so. Umma dole zuriya da so ne mana. A matsayina na dan uwanta kuma wanda yake ɗaukar duk ɗawainiyarta. Ni ma ina son ta kamar da take so na a haka. Ba haka nake nufi ba. Ba so irin wai na ƴan uwantaka ba. Ni alamu duk yana nuna min kamar duk ka fahimci ina ta dosa. Son ka take irin so da namiji yake yi wa mace, so na soyayya na aure. Umma aure kuma? Umma kin manta da Fati ne? Akwai Fati wadda muke tare da kin sani har laifi na kai ana magana za a sa ranar aure. Maganar ka da Fati ba zai hana aurenka da Zuhuriya ba. Sakamakon na ga Zuhuriya ƴar uwarka ce. Ban san da wani ido zan kalli Fati da Nura ba. Ni kuma umma gaskiya auren zumuncin nan ba san shi nake ba. To shikenan. Gaskiya ni dai na so aurenka da Zuhuriya. Amma fa ba dole zan yi maka ba. Idan ka ga ba ka santa shikenan sai muku fatan alheri. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Amadu kana ji na? Kayan nan sun iso Kano. Yanzu abin da nake so da kai maza ka je a sauke kayan a sasa a cikin sto. Kada a kuskura a sayarwa da mutum ko da buhu guda ɗaya. Har sai na zo. A fitar da kashi 20 daga cikin 80, sannan 80 ɗin sai a ajiye su sai azumi ya kawo kai, sannan sai in fitar da su a sayar. Yau da ka hanzarta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dadi ina yi. Lafiya lau.
Abida dai? Na gaji ne dadi. To me zai hana ki je ki watsa ruwa sannan ki zo ki ci abinci? Wallahi yau muka fara test. Jarabawa kuma? Dadi ba fa jarabawa ba. Gwaji kafin jarabawa. Okay. Yanzu abin da nake so da ke. Ki mai da hankali akan karatunki don ki samu kyakkyawan sakamako. Sai ki samu yaro dan gidan attajiri ki aura. Dadi, yanzu auren dole zaka min kenan? Akan me zan miki auren dole? Haba Abida, ki dube ki mana. Auren dole kuma? Haba Abida, ki dube ki mana. Ai kin wuce haka. Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni. Amma ya za ki ce ki auri wani wanda ba attajiri ba wanda gidansa yake a kasance. Dadi, idan kuma ni bana son shi ba. Ai za ki so shi ma. Domin attajiri ne. In kuma kina da wani wanda kike so, in dai har ya cika sharaɗin da na gindaya, to a shirye nake. It's okay. Me kuma shi kuma it's okay din? Dadi, ina nufin fa shikenan. To shikenan. Menene a cikin ledan nan kuma? Au, kayan marmari ne ɗazu. Na zo wuciya sai na siya na shigo da shi cikin gida. Abida, ban hana ki tsaya a bakin titi barkatai ba? Ban ce ki daina hulɗa da kaskantun mutane ba? Kinga, ni ba na son irin wannan. A wajena ni ba na jin daɗi. A ce duk kayan marmarin da yake cikin firicin a gidan nan? Dadi, babu kayan marmarin ne shi yasa na siya. Na ga ba komai bane ba. Ban ɗauki hakan komai ba dadi. Falmata! Falmata! Ina kayan marmarin da suke cikin firicin? Sun ƙare. A ina kika samu wanda kika kama? Abin da ya rage kenan na kawo maka. Shikenan kya iya tafiya. Musa, gaya mashi abin da kama kana yi a jiya. Ba nan ne kai nace kai ba. Ka faɗa masa abin da na kama kana yi a store. Don girman Allah Ali kai hankuri. Don girman Allah kai hankuri ka tuha min asiri. Kai ka san girman Allah ne? Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba. Na ɗauke ka na ɗora ka akan kayana amana, amma kuma ka zalunce ni. Gaskiya ban ji daɗi ba. Sharrin zuciya na kai hankuri. In Allah ya so haka nan ba ta ƙara hawa. Kai hankuri. Dakata ba ma wannan ba. Ka kai tsawon wani lokaci kana ƙara mutane farashin nan. Tun yaushe ka fara? Na jima ina yi, amma ka yi hankuri Alhaji. In Allah ya so haka nan ba ta ƙara hawa. Ka yi hankuri. Wai Musa wasu haƙuri yake badawa. Wani haƙuri yake badawa. Haƙurin banza? Azzalumi matuci da kai? Mutum ya baka farashi daga baya ka koma store. Ka je kana ƙara kayan farashi? Dudu harashin gada na ƙara jaka guda ta jaka guda da rabi. Sai manyan kaya ɗaya na nika ƙara jaka uku. Amma a yi hankuri. Baka da hankali. Wannan farashin da kake cewa ka ƙara na jaka ɗaya ko jaka biyu, su a gurin masu siya da yawa ai ba ƙaramin sauƙi bane ba. Ko Nura yana tauye ma haƙƙinka ne baya biyan ka abin da ya kamata? A wallah. To a matsayin shi na general manager na wannan kamfani, tunda muke tare da shi, ka taɓa ji mutane sun kawo ƙorafin yana zalunta su? Ko kusa ko alama. To kai wannan bai kamata ya zamanto abin koyi a gare ka ba? Lokacin da ya fara aiki a wannan kamfanin bai kai ka ba. Tun suna tare da mahaifina, ba wani abu ne ya sa shi kawo wannan matsayin da kake gani ba. Face amana da yake riƙewa da kuma jajircewa. To bari ka ji in gaya ma, mu a wannan kamfanin fa, in dai muka kama mutum da zalunci da cin amana tamu ko ta mutane, wallahi ina gaya ma tarayyar mu ta ƙare da shi. Saboda haka ka fice min daga ofis. Alhaji, ka tuha min asiri. Manaja, sa baki in Allah ya so ba ta ƙara hawa. Wani sa baki ga zalimi. Kaga, mutane suna ta damuna da waya. Wasu take zaki shigo mutane ofis ba salama lafiya? Waye Habibu? Ina Habibu? Sakatariya, bata da shigo. Wace ce ke? Habib nake nema.
ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku wato overall makeup, abin da zai muku replenishing tun daga farshen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikinku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu, to mun share muku hawayenku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, abubuwa da zai iya muku damage din jikinku irreplaceably. Mun share muku hawayenku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved, za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. Attach Mobile Diagnostic muna maraba da ku. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 070 1 3 4 0 1 1 1 1. Mun gode, sai kun zo. Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka, soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kuri.